yace shi har yanzu yana jinjinawa matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Nana Khadija. Yace saboda mutum ya shiga cikin firgici da matsala, yace bari in tafi wajen matata. Yace wannan abu ba karamin abu ne, saboda matan da zaran ya shiga gidan da bacin rai a lokacin za ta fara fushi, wai dan me yasa zai shigo mata gida da bacin rai, an bata maka rai a waje can wajen, maimakon ka gama shine sai ka zo mana nan da fushi, kana wai ba wannan ita sai Nana Khadija ba haka take ba.